Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan ƙara mana bayani game da wannan butler. In ka kula za ga nawa ya daina aiki, ma'ana ya yi expire kenan, adadin lokacin da na siye shi ya ƙare. To siyan nashi dole ne don wasu suna cewa sun fara min ƙorafi akan cewa kamar ya yi tsada naira 700 har da wani abu. To maganar gaskiya ba wai daina tara maka zai yi ba. Shi abin da zai faru shine idan ya daina, ba wai in ce kai za a yi stealing ɗin abin da kake noma ba. Dole ba za ka iya harvesting ɗin wannan abin da ka yi noman ba. Dole sai misali ba za ka iya yin automatic ba, dole sai kana nan. Misali in ka kula za ga lokacin harvesting ɗina ya tsaya baya motsi. Idan na taɓa claim kamar haka, kaga yayi harvesting. A yanzu za a nuna min adadin mutanen da suka ɗiba abin da na tara. Kaga waɗannan duka mutanen da suka ɗiba abin da na riga da na yi noma kenan. Ka kula sai yanzu ya fara. Yanzu sai bayan minti 22 tukuna zan dawo in ƙara claiming ɗin. To kaga kenan in dai zan riƙa zuwa da kaina ina yi, na farko dai ba zan tara ba kuma zan riƙa ɓata lokaci da yawa a kai. Kaga kenan siyan butler ɗin dole shine a matsayin solution. Misali zan ƙara siya. Idan kana so ka siya abin da za ka yi shine za ka iya taɓa shi kan butler ɗin ko kuma ka taɓa nan inda aka ce withdraw. Za mu taɓa nan ɗin inda aka ce withdraw sai ka tsaya ka gani yadda za a yi wannan siyayya. Idan ka shiga nan gurin, nan kusa nan ga withdraw sai ka taɓa nan inda aka ce shop. Inda aka ce shop nan ɗin inda aka ce housekeeper, sai gashi nan 7 days naira 790 kenan. Sabida haka za mu taɓa. Gashi in ka kula gashi nan purchase successfully, na riga da na siya. Zan ɗanyo baya kaɗan, bari in koma, bari ya gama ɗan loading kaɗan. Kaga balance ɗina ya ragu ya koma $0.7. A da ya kai kusan $2. To kaga ba matsala bane ba. Yanzu ya ci gaba da aiki. In ka kula daga wannan lokacin da zan siye shi ya nuna min saura kwana 6. To amma me ya ci kwana ɗayan? Yanzu fa na siya. To koma dai menene, in ka kula dai gashi nan wannan kuma wannan abin da aka turo mini game ne. In kun kula a last video da muka yi, mun shiga mun yi gwada playing ɗin game, wanda idan ka shiga za ka buga game ɗin za ga yana rotating, yana nuna cewa yana nemo maka abokanan da za ku buga game ɗin. To kaga kenan su ma wa'ancan sun je sun haɗa game ɗin su ne, ma'ana suna neman wanda za su buga game da shi. Ka gane? To shine suka turo mana wannan. Wani zai ce an turo wani saƙo ba kai bayani ba. To irin wannan shine kamar mu ma yanzu idan muka shiga nan wajen moment kamar haka, muka shiga game ɗin nan, a wajen haɗawa idan ya tafi rolling to irin haka ne za a tura wani saƙon akan cewa ga wani yana so ya buga ko ga wasu suna son su buga game. Idan kana so za ka iya join. To shine za ga kai ma ake turo maka in wasu sun haɗa game. Sai kuma stealing ɗin nan wannan mu koma. Yau bari mu ƙarar da wancan abin kamar yadda na gaya ma na saman nan zai baka dama kai sau 20 ne. Ina tunanin duk bayan lokaci yana cika kanshi ne da kanshi. To saboda haka za mu yi amfani da wannan adadin da muke da shi. Shi ma yana ƙara mutum a wannan red pocket, wanda shine ainihin kuɗin, shine wanda ake cire shi a matsayin USDC. Bari in gama, in na gama zan nuna maka wajen family tax. Na san mutane sun yi join ɗin family ɗin, to amma ba sa yin tax ɗin. Duk da tax ɗin kaga kai ma ƙaruwa ka ce. Idan kai za a saka maka abin da kai, za a ƙara maka level. Za ga wani ya fara lokaci kaɗan da yana yawan yin tax, an ƙara masa. To na ƙarar. Idan ka shiga cikin app ɗin misali kamar haka, sai ka zo can ƙarshe inda aka ce family. In ka kula ga family ɗin nan, in ba ka da shi ma za ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan yana ciki. Sai ka shiga, shine link na farko, sai ka yi misali sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi a ciki misali, bari mu yi baya kaɗan. Misali bari mu shiga cikin family ɗin. Ka gani yanzu na taɓa receive. Wani in ya nuna musu wannan purple color ɗin sai suke taɓa. To kaga na taɓa. Misali in na shiga kamar haka, za ta iya yiwuwa mutane suna
yawa ga wani nan a ciki shi kaɗai a wannan tsohon daren. To da ka taɓa nan gurin zai nuna maka follow, sai kai following. Yau in za ka fita kawai sai ka taɓa saman nan, sai mu taɓa exit mun fita. To anan duka duk wanda ka je ka yi wannan tax ɗin sai ka zo nan ka yi claiming ko playmate aka ce ka samu, sai ka zo nan ka zaɓi wani ka yi following ɗin shi, ka adin ɗinsa a matsayin playmate. Da kai adin ɗinsa a matsayin playmate za su baka dama ka sami wancan abu guda 100, wancan abu wanda shi ma yana ƙara wa mutum level ɗin mutum yana ƙaruwa. Wannan game ɗin ce aka ƙara yin requesting, sannan kuma da wannan daily tax ɗin na can sama bari ka gan shi. Na san mutane da yawa tunda muka bayaninsa a farko to shiru har yau ba wanda ya je yake yi, duk da ni ma ɗin sai a hankali dai ban samu na yi na yau ba dai, amma wancan ina yin shi sosai gaskiya. To wannan shi ma sai ka shiga duk ka yi su, amma dai na nan ɗin nan family tax in ka shiga wajen members sai ka shiga nan inda aka ce tax. A nan ga taxes ɗin nan waɗanda suka fi ciwa cikin sauƙi shine wannan na ɗaya, gift ba kowa ne yake bayar da gift ba. Sai wannan shi kuma ka gan shi za su baka wannan abun guda 300, wannan guda 300, sai wannan guda 177. Sai wannan za a baka guda 50, za a baka wannan guda 100, za a baka wannan guda 59. Sai wannan release update, sai wannan za ka yi live, sai kuma interim family. Kaga iya shigar da ne kawai an bani guda 10 guda 5,900. To wannan dai shine. Idan kana da wani tambaya sai ka shiga kai min a comment section. Duk wani abu da yake baka ciwon kai game da wannan app ɗin ka shiga comment section ka rubuta min, in Allah yadda zan baka amsar wannan abun. Kuma na yi withdrawal da yawa. Mai tambaya game da withdrawal ya shiga ya duba zai ga bidiyon da na yi akan withdrawal. Na yi bidiyoyi da yawa akan yadda na yi withdrawal a cikin wannan app ɗin. Duk da cewa har yanzu ban yi withdrawal ɗin da kowa zai kamata ya gane ba. To amma a next bidiyon Allah yadda zan ƙara mana bayani, ko kuma zan hau live za mu yi magana da ku akan withdrawal na $10 ɗin nan. Shi ne wanda yake general, baka buƙatar ko inviting ko wani abu makamancin haka. Wannan dai shi ne. Na gode, sai anjima. Idan baka subscribe na wannan YouTube channel ɗin ba ka yi ba, domin duk wani update game da wannan app ɗin a nan ne zan sa shi domin wasu waɗanda suna nan tafi. Na gode, sai anjima.